Sarauniya TV, tashar al'umma. Da gaske ƙaunar ki nake Mahmud MG on the beat. Nima da gaske ƙaunar ka nake mai soyayya. Da gaske ƙaunar ki nake sai an bato na ki nake sai baki nan zan shiga kewa da ke nake so mu kasance. Da gaske ƙaunar ka nake sai an bato na ka nake sai baka nan zan shiga kewa da kai nake so mu kasance. Ke tsayi mini fitina wasu lokuta masu tsawo a yanzu zai wuya amanatina ke kike zuwa nan ki tsaya ki sai da ni kina son tafiya ni nake raka ki har gida a lokacin kina yar karama. Da gaske ƙaunar ki nake sai an bato na ki nake sai baki nan zan shiga kewa da ke nake so mu kasance. Ba wacce zan kula abin da ke a zuciya ta kai min da shi na aminta kai zalimi na yarda san ki ne magani daure ki min lamuni ko da kana nesa sai na ji tamkar kai kake zaune kusa da ni na fito san kina faɗa a ko'ina kuma na jaddada wanda zai ce raba mu ni da kai babu shakka zai sha wuya. Sarauniya TV, tashar al'umma.